alhamdulillah wannan maudu'i ne mai gwabi kuma kamar yadda ka fara da fadin Hausa wato fadin Hausa duk wanda yake bincike a duniya zai fahimci cewa Hausa ba karamin yare bane. Ya salam. Tunda ana jeranta ta a cikin jerin gwanan yarika masu karfi a duniya ita ce ta 11. Ya salam. Sannan kuma tana da yawan mutanen da suke amfani da wannan harshe na Hausa a duniya akalla ba aksar ba sun kai mutum miliyan 200. Ya salam. Akwai masu bincike musamman wanda suke dan takaitawa a miliyan 100 amma akwai ɗaya daga cikin malaman da nake daukan karatu a wajensu abin da ya shafi bangaren Hausa wato wanda ake cewa Dr. Isa Sharifai. Ya salam. Yana bincike matuƙa tun shekaru aru akan alfanan Hausa da tasirinta da kuma yadda ya kamata a yi amfani da Hausa wajen yin karatun zamani. So shi kam ya tabbatar a bincikensa cewa yawan masu amfani da harshen Hausa hasa akwai bambanci na masu amfani da harshen da kuma asalin Hausawa. Kwarai da gaske. Asalin Hausawa ba su fi 100 din ba ko 80 ko miliyan 80 din ko miliyan 100 amma masu amfani da harshen Hausa sun kai miliyan 200 a duniya. Tunda ana maganar kabilun da suke amfani da harshen Hausa a duniya ko in ce a Afirka, tunda Afirka suka fi yawa sun kai kabilu kala-kala har 150. Da haka wannan ya nuna ma Hausa harshe ne wanda ake ji da shi a duniya kuma harshe ne mai albarka kuma harshe ne wanda tun daɗewa turawa suka gano cewa yana da wani tasiri da zai yi a duniya. Tunda harshen Hausa a Najeriya kaga akwai manya-manyan yaruka. Kwarai da gaske. Yarabanci, Inyamuranci, Ibo kenan ga Hausa. Kuma turawan da suka zo sun da farko dai mutanen kudu wato Yarabawan da Inyamurai suka fara karɓar su. Ko kuma su suka fi samun damar mu'amala da su ta kai tsaye tunda mu indirect rule ma aka yi mana. Amma kuma a wani tudu a wani gangare saboda ganin tasirin da harshen Hausa yake da shi da kuma faɗin da yake da shi da kuma sauƙin koya da yake da shi da albarka da yawa da Allah ya harshen Hausa sai zamanto ko da BBC da za su fara amfani da harsunan cikin Najeriya Hausa suka fara ɗauka tun 1957 kaga tun kafin a bawa Najeriya yancinta aka fara yin wato shirye-shirye da harshen Hausa a BBC. Da haka kuma ba wai ana fara na Hausa aka koma ake yin na Yarabanci da Inyamuranci ba a'a su sai a shekarun nan ma na kwanan nan aka fara amfani da harsunan su. To nan ne zai nuna maka cewa to akwai wani abu ashe da yake cikin akwai wani sirri a cikin harshen Hausa. Na farko ɗaya daga cikin sirrukan da ni kaina na gano cewa harshen Hausa tunda ya biyo tsari ne na irin harshen Larabci cewa komai namu a bayyane yake a buɗe yake ba ma magana a hanci ko kuma ba ma magana a kirji komai ko a makogwaro komai a buɗe yake. Da haka harshe ne wanda zai ma iya zama cewa harshen da za a iya amfani da shi a yi karatun zamani ba ma tun yanzu ba tun daɗewa. Ɓangaren Hausa ko in ce ɓangaren arewacin Najeriya duk daɗewa wato al'ummatai da yawa suna amfani da harshen Hausa ya zama musu kamar lunga franca da muke cewa harshen bai daya. Za a ga akwai wata jihar da an hada yaruka kala kamar 5 ko 10 amma da wani harshen suke fahimtar juna da harshen Hausa. Ba kuma iya Najeriya ba har a sauran kasashe ana samun al'ummatai wanda za su haɗu suna da bambancin yaruka amma harshen da suka yadda kowa yana ji a tsakaninsu shine harshen Hausa. Tun kafin ma turawan mulkin mallaka su zo harshen Hausa yake da wannan fadin yake da wannan gwabin kuma yake da wannan albarkar. Alhamdulillah. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.